Labari da ɗumi-ɗuminta. Matashiyar nan na arewacin Najeriya Safara'u Yusuf, wacce aka fi sani da suna Safa, ta bayyana yadda wani bidiyon tsiraicinta a waje. A cewar wannan matashiyar mai suna Safara'u, komai lokaci ne, wata rana ai ba za su yi ba, don haka a bar su kawai su shakace su wala tare da ita da jaruminta Fofotu. An yarda dai da hakan, komai lokaci ne, amma wasu sukan cewa wai ba kowa bane dai so yarsa a ce ta ci gaba da yin haka. Wasu a cewar su shi Fofotu da ce kanwansa ne, ai ba zai taɓa jin daɗin hakan ba. Ya mayar musu da yariyar mutane, ta dawo kamar mahaukaciya, duk abin da aka sata shi take yi, kuma abubuwan da take yi ba abubuwan alkhairi ba. Hausawa suka ce in ka ga laifin Hassan dole ka ga laifin Usaini. Mai sauraro, in yau ne farkon zuwan ka wannan gidan TV namu, za mu so ka danna mana lakin da alaman kararrawa kamar haka. Nan ne dai samu mu ci gaba da kawo muku rahotanninmu masu gamsarwa kamar haka. Lauyoyi tara sun kai Safara'u kara da Ado Gwanja da kuma Mujja kotun musulunci duk da Fofotu. Wasu lauyoyin guda tara sun kai mutum guda 10 kara wanda suka shahara harkan TikTok gabaki daya. Mai magana da yawun kotun jihar Kano Baba Jibo Ibrahim ne tabbatar ma BBC lamarin, inda ya ce ma lauyoyi su rubuta. Mai sauraro, anan za ku dakace mu gabaki daya, sai kuma nan gaba na mu ci gaba da kawo muku rahotannin kamar haka, duba da yadda abubuwan suke faruwa gabaki daya a cikin kasashenmu, duba da cewa iyayenmu sun tashi addu'a cewa suke yi Allah ya shirye mu gabaki daya, duk da cewa dukan mu muke shirya na Ubangiji ba. Amma a gaskiyan bayani, Safara'u tare da Fofotu abubuwan da suke yi sun saba ma addinin musulunci, shi yasa ya kai da ake kan bibiyar su da neman za a kama su. Duba da hakan kuma a gare su ya zamanto abubuwan kamar ana sake zuga musu kunne ne, shi dai su ci gaba da kara abubuwan. Duba da hakan ne suke defending kansu akan cewa nasu kadai ake gani. Akwai wanda suke aikata abubuwan da ya wuce nasu a kasar Najeriya, amma ba dauke mataki a kansu ba. Shi sun da suke neman abincin su tukunna ake sa musu ido a kai. To mai sauraro, anan ne zamu dakata, shi kuma mun haɗu a nan shashi na gaba.